Zo ka gaida gwamna. To sai ni ka so zo Allah ku taimaka ma. Ku taimaka ma in ga gwamna. Allahu Kai akbar. ne nan. Kai ne nan. Gyara hoto. Alhamdulillah. Gyara hoto. Na yi arziki. Allahu akbar. Alhaji kai ne mutawallan Allah saka ma da alheri. To Allah duba ni hannu nai da. Allah ku bani hannu nai da. Allah shi ma albarka. Ka share mu da hawayen mu. Hakan na da mai kai ni gida nai. Hakan na da mai kai ni gida nai. Allahu akbar. Allahu akbar. Ni Abubakar. Kuna ji jama'a? Ni na samun lokaci amma yau na samu wallahi ne ti Allah ne ce jo mirawo Allah kulliyan matawadda ran ni ce di jungu matawadda hande mi hande jande alhamisa hande Allahu akbar Allah feccina Allah feccina matawadda Allah feccina Amadu